kuma ita tashin alkiyama za ta zo musu an ta'atiyahum bagta, za ta zo ba tare da an shirya, bagtata auke. ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce ana tashar da alkiyama ne akan mutane a duniya babu mutum fara ɗai mai imani a zuciyarsa ko bayan zara. Duniya ba za su tashi ba sai akan watsatsun mutane 'yan banza 'yan iska. Don haka yadda tsarin Allah yake a doron duniya shine jiya, shekaran jiya tafi jiya, jiya tafi yau, yau kuma za ta fi gobe. Matsawa aka kwana aka tashi ana lalacewa ne har Allah ya gaje ƙasa. khairul quruni qarni summa al-amsal summa allazina yalunahu summa al-amsal summa al-amsal. sai mafi alkhairin al'umma in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine al'ummar da na rayu a cikin ta, sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin su. daga nan sai waɗanda suke biyo bayan su ɗaliban su tabi'ai, irin su Hasan al-Basri suka tada su Mujahid, wannan tabi'ai ne. sannan sun mallazi ne ya nuna sai waɗanda suke biyo su baya tabi'ina, irin su Imamu na Malik, Ahmad bin Hanbal, Imamu Shafi'i, Ishaqa ibn Rawayaha, irin su Imamu Saudi, waɗannan dukkan su ainihin su ne tabi'ina. haka al'amarin zai dinga tafiya yana ragewa yadda ka san katon kankara ne glass haka, an gane na kankara sai ya dinga ka san yanka aje kankara ita kadai za ta narke, duk girmanta za ta na ragewa tana narkewa, abun na ragewa har ya dawo wata ranar da za ka leƙo wani sai ga gaba ɗan kankara ko ɗai duka yawa. to ba za a tashi alkiyama ba sai akan ashraran nas, mafi watsewar mutane. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai buga wata iska ne, za a koro wata iska za ta kada gabas da yamma da kudu da arewacin Najeriya na arewacin duniya ko ina. idan iskan ta kada ga Najeriya ne kira, idan iskan ta kada to duk wani mutumin da ke da imani daidai da kwayan zarra a ransa zai mutu, kuma shine ni'ima a gare shi. to a lokacin ne da hakan ya faru tashin alkiyama zai aukan wa mutane. wani yana can gidan rawa ana tika, wani yana can ya gangara ya yi kaza, wani na kaza, wani ya fita. saboda haka za a yi ba sai an ce an sanar ba, kowa ya koma gida ya zauna. shi ne bakta, ai bakta baka shirya ba ne, kamar yadda mutuwa take zumawa dan adam. saboda haka za ta zo musamman ya ce baktata, tun da sun ji su ji ba. Allah ya yi wa'azi, mun gani wanda suka bi tafsirin mu a baya, in ji irin yadda aka kai ko kai ne dan adam ka iya hukunta su, an gane. saboda haka za ta zo musu baktatan ba tare da sun shirya ba a auke. wa hum la yash'uruna, kuma su din la yash'uruna ba su ankare ba, kasance kash wannan ba ankare ba. to haka la yash'uruna kenan, ba su ankare ba su yi tsammanin haka bane abu, kawai sai su waye gari kawai su gan su an tsaya. wai shi ne wani malami yake cewa kamar irin kala rawi shi ma yana wa'azi da Allah ya gafarta wa kala rawi. wannan ba kala rawi bane, shi ma kamar shi yake. ana ce masa malam Haruna, in ya ta yace kana can za a ce wani na cewa kai ina kayan miyansa, ina motar za a ce ai baka sani ba, ai an rushe, ai an wuri kiyama, kai baka sani ba. so da haka kana can kana wani aiki sai Allah ta'ala sai ta shi wa alkiyama. al-akhillahu, a wannan rana Allah ta'ala ya ce masoya juna. kaga al-akhillahu ya ce bai ce al-ahbabu ba, an gani dan akwai bambanci na gaya mu. soyayya hawa hawa ce, akwai al-mawadda. Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, sai ya ce waja'ala bainakum mawaddatan. kaga mawadda kauna ce. sannan akwai al-mahabba, an gane. Allah ta'ala ya ce wa habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum, soyayya ce, kauna shi ma so ne. amma can sai ya ce kuma akwai al-qulla wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. to shi in ka ji mutum ya ce maka khalili ba ji daɗi, ƙarshen soyayya babu wani gabanka a wurin kauna, kun gane. to irin wannan kaunar Allah ta'ala ya ce al-akhillahu, masoya juna guda biyu a ranar tashin alkiyama. yawma izin kenan, a wannan rana
ba'duhum li ba'din adu, sashin su ga sashi makiya ne, illal muttaqina, sai soyayyar da aka yi ta don Allah. kun haɗu ne baka san shi ba a wurin hidimar addini ko ka san juna, amma duk wata ƙauna duk wata soyayya da aka yi za a yi uwa ka ubanka a gaban Allah a ranar tashin alkiyama. Yana cewa kai ne sanadiyyar da ka sani na bi hanya, ya ce a'a ni ban ce ba, kai ma Allah ya tsine ma, kai ma Allah ya tsine ma. Ana yin haka sai Allah ta'ala ya ce kai la taqtasimu ladayya, ba a rusuma a gabana, kowa ya shi. An gani dan haka suna makiya juna. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da yake faruwa shine za a zo da khalilani mu'minani, masoya juna mu'minai guda biyu, dannan kuma wa khalilani kafirani, da masoya juna guda biyu kafirai. Wannan shi kafiri ne, shi ma wannan kafiri ne, ana ta kaunar juna a nan duniya. Kwatsam sai Allah ya turo wa ɗaya daga cikin wannan mu'minai masu ƙaunar juna guda biyu mutuwa, sai dai ya mutu. Yana mutuwa lokacin da ya rasu, yana zuwa gaban Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ta'ala ya yi masa bushara, ya nuna masa irin abin da ya masa tanadi na aljanna. Sai ce Allahumma inna fulanan khalili kana ya'muruni, ce ya Allah wani fa wallahi mun yi kaunar juna da shi, yana yin umarni da yin da'a gare ka, yana umarni na da aikata ayyuka na alkhairi, yana kan gini daga aikata ayyuka da sharri. Ya Allah shi ma ka gadar da shi, ka sadar da shi zuwa gare ni, fala tadillahu ba'di, Allah kar ka bari ya bata bayana. Kaga kauna mai kyau, yana wurin Allah yana maka addu'a kana duniya, hatta tariyahu misla ma araitani, Allah ka bar shi har sai ya zo ya ga irin abin da ka yi min mai na kauna da jin daɗi. Fatajtami arwahu ma, shi ma kawai kwatsam sai duniya sai mutuwa ta zubar, sai Allah ya haɗa rayukansu a gidan aljanna. An gane su kuma wancan kafiran guda biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ɗayan da ya mutu fatajtami arwahu ma, rayukan su guda biyu za su haɗu, sai ɗaya ya ce ya Allah wani aboki na shi sanadiyyar bata na, Allah kan ka bar shi shirya, ka bar shi ya mutu akan abin da yake har ya zo ya ga bala'in da shi ma ya sanadiyyar da shiga cikin bala'i. Don haka kenan duk wata kauna da aka yi inda ba akan addini bane, ba don Allah bane, to tana zama kiyayya a ranar tashin alkiyama. Ya ibadi la khawfun alaikum, yanzu ba an faɗi kiyama ba tashin hankali, to an tsaya gaban Allah su kafirai, Allah zai yi wata magana wacce za ta sa kowa cikin duhu. Da aka tsaya a kiyaman kowa na cikin tashin hankali, tashin hankalin ne ya kai ga mace tana lebu ta haihu a lebu in bata san ta yi nakuda ba kawai, dan yana faɗowa cikin jini zai tashi da kanshi ya gudu, kanshi ya fashe da furfura ya su ba. Mun gane to irin wannan tashin hankali da ake ciki, sai Allah ya yi wata magana sai ce ya ibadi, ya ku bayina, ba bambance ba. In ya faɗi haka sai ya ce la khawfun alaikumul yawma, a yau ba ku da wani tsoro ko tashin hankali, wala antum tahzanuna, ba ku da bakin ciki a yanzu. Haka ce kawai sai kafirai su ta tsalle suna murna cewa Allah ya ce kowa ya kwantar da hankalin shi. Ashe santas ne kuma aka yi. In gani numfasawa ne na magana, ashe bai kare ba, kawai sai suka ji Allah ce allazina amanu, waye waɗanda ba su da tashin hankali da kwanciyar da samun nasuwa din nan, ba sa cikin bakin ciki. Ashe maganar Allah yana magana ne sai aka yi koma. Saboda haka sai ya ce su ne waɗanda suka yi imani bi ayatina da ayoyinmu. Allah na faɗi haka kawai, waɗansu a nan gurin sai su gurfara ƙasa su faɗi san ta su ta ƙare, saboda an yi tawari ba sa ciki. An gani wa kanu muslimina, sai a faɗa karin ma a sa shubuha a ciki, sai a ce sun yi imani da ayyuka kuma su musulmai ne. Kaga ya bayyana a gare ka kalmar da Allah ya ce inna dina inda Allah ne Islam, kawai shi Allah a gurin sa a duniya bai san wani addini ba sai musulunci. Sannan mun manyan take gainar islami dina falan yi kubara ne, duk wanda ya so gaban Allah da wani addini in ba musulunci ba a sunan zai ne yake. Shi sa a nan Allah ya ce wanda suka imani da ayyuna wa kanu musulmi da kuma sun kasance ne musulmai, to fa su ne ku kwantar da hankali ku, ba bakin ciki za ku kuta. Allah zai faɗa mutane haka.
Allah ya sa da ni da kai dan uwa muna ci wanda zamu ji haka. Suna murnan an ce musu su samu nasuwa, sai Allah ya ce ga wani ƙarin danin daɗi, udkhulul jannata, kai nan tsaye sai ya ce ma mala'iku ku shigar da su aljanna. udkhulul jannata antum wa azwajukum tukbarun. udkhulul janna, ku shiga gidan aljanna antum ku wa azwajukum da matayen. Wannan gurin malaman tafsiri sun yi fassara kala biyu. In an ce azwaj yana ɗaukan fassara biyu. Azwaj ana nufin nau'i na abu, nau'in mutane, nau'in dabbobi, nau'in kaza, an gane. In kuma aka ce azwaj ana nufin namiji da mace, duka fassarar biyu. To Allah ya ce ku shiga aljanna da ku da matayen tubaruna, ana girmama ku, ana darajanta ku, yadda ka san za ka zo wucewa da kai da madar uwar gida. An yi abin da aka yi a duniya, an yi gwagwarmaya, kun shiga aljanna. Allah zai ce ku zo wuce, za a shimfiɗa muku, ya wuce green carpet malam, kuna wucewa ana muku algaita, mala'iku suna bi da fulawa, ana cewa ran gaida nisa zuwa gidan aljanna. Antum wa azwajukum tuhbaruna, ana girmama ku, kuna tafiya kuna kallon juna, ana yi muku marabala ne da zuwa, za ku wuce zuwa gidan aljanna. An gani dan ni'imar Allah a lokacin za a iya samun mai gida yana aljanna mai namba ta bene na 50, an gane shi ita kuma uwar gida tana bene na 80. wa ya fi? ita tafi. To yanzu ya za a yi? kuma Allah ya ce da ku da matan ku shiga aljanna. In ya taho yana jin tsoron a tsare shi, da haka sai Allah ta'ala ya ce allazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum bi imani alhaqana bihim zurriyyatuhum wama alatnahum min amalihim min shay kullu bihim bima kasaba rabi. Allah ta'ala ya ce kwantar da hankalin ka alaji, ba za a barka ba hajiya tana bini na 80 kai kana nawa na 50. saboda ai mata suke, maza suke gwagwarmaya, an shiga an sha wahala, an dawo dan kudin da aka samu kuma an kashe, mata nasu kudin kuma kawai lissafin shi ake, sai su bada su yi sadaka. kaga za ta iya yin fintin ta tsere maka a wurin ba shiga aljanna, an gane. So da haka sai a ce Allah ta'ala ya ce ina kuke a haɗe su, kai ma an ma promotion daga yanzu, je ka aljanna ta nawa na 80. duk inda yaran da suke da 'ya'yanka, in dan ɗanku kuma ya wuce 80 shi ya kai firdausi, sai a ce an ƙara daga ku daga 80 ku jewa bene na 100. inda fil jannati mi'ata daraja. A family uwa da uba da 'ya'yansu, duk wanda ya samu, in dai an shiga aljanna to za a samu promotion. wanda a sama za Allah zai ce a kwaso su a haɗa su kawai, wannan kyauta ce daga wurin Allah, kyautatawa ke, an gane. shine ku shiga aljanna da matayen ku tubaruna, ana girmama ku. yutafu alaihim bisihafin, a cikin wannan aljanna ana zagaya ku bisihafin da plate na abinci kala amma plate din min zahabin da zinari. a nan duniya doka ne musulmi ya ci abinci a cikin platin zinari, doka ne musulmi ya sha abin sha a cikin kofi da zinari. manzon salma ya ce, kuma dan khattab ya ce ya rasulullah, kai babba ne, ka fi kowa daraja, ga su kaisar mutanen shugabannin kasar su farisa da rumu suna cin abinci a cikin gwalagwalai da zinari, kai ba za ka yi ba ya rasulullah? sai dariya ya ce, haba dan khattab, ai nasu ne a nan duniya, mu kuma Allah ya aje muna a lahira, iya abin da za su yi kenan a nan duniya. ku gani, dan haka shi dan aljanna zai samu waɗannan kayayyaki. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a jera masa plate na zinari cike da abinci. in ka ga wannan abincin ka ganshi za ga ya kama da wannan, suna kama da juna, sai ka ɗiba ka ci a baki sai ka ji ya bambanta. wannan sai Allah, an gane ko wane Mr. Beast ko Yahuza suya. wa akwabun wa fiha ma tashtahihi al-anfus, akwai kokon na drinks kala akwai abun da fil jannati fi ma ainul ra'at ma la ainul ra'at. a aljanna akwai abun da idan ka bai taba gani bai ji masa, akwai abun da kunnen ka bai taba ji ba na sauti mai daɗi. an gane wane sautin su des a wurin karatun Qur'ani, kina ganewa mai daɗi zaka ji a gidan aljanna.
aka ɗanɗana abin da baka taɓa jin shi ba. Allah ka kai kuma kuna da ma tashtahihil anfus, duk abin da ranka yake so a aljanna sai ka samu. Yanzu kana zaune sai ka kitsa a ranka cewa kana so ka ci dan wake ko kana so ka ci fate in kai da zazzabi, sai ka ga an kama fate na aljanna. kun ga nan take kana zaune za ka gan shi. Allah ya ce duk abin da kake so ka ci a aljanna akwai shi. A nan duniya kuma kana da doka, baka isa ka ci abin da kake so. In kai sake kuma duk kudin ka ba, duk kudin ka baka isa ka ci abin da kake so. Ko dai baka da lafiya ko kuma kai musulmi ne an samu doka. In kuma kai sake ka ci abin da kake so sai ka ga abin da baka so a gobe kiyama. Shi ne dokar Allah. An gani? Amma yanzu to an cire wannan, ka yi abin da ka ga dama. Wata lazzul a'yun, abin da ido za, abin da bahaushe ke cewa za a kashe karkwatan ne ido, za a yawon shakatawa akwai a aljanna. Abin da kake so ka je ka ga abin da idan ka yake so. Wa antum fiha khaliduna, dan kar mutane hankali ya tashi. Ka san a nan duniya duk yadda ka ga mutum yana cikin jin daɗi akwai wani tsoro da yake tare da shi, yana jin tsoron kar ya zo ya talauci. Shi yasa ma'aikacin gwamnati duk yadda ya tara duk lokacin da ritaya ta taho za ka gano shi na tashi, za ga ya fara raba hankali. An bude kula za a wuri kaza, gonan na an tada ita waye ko ba haka bane, saboda yana ganin cewa fa abun nan da ake samu ziwa. Kuna ganewa? To dan Allah ya kwantar da hankalin yan aljanna sai aka ce musu ku a cikin aljanna khaliduna, permanent, ba fita, ba zai kare ba dadi sai mutum ya ji dadi. An gane? Wa tilkal jannatu, kaga an yi amfani da damiri pronoun na nesa sai aka ce wa tilka, wancan gidan aljanna. Ai ya kamata a ce hazihi, ana nufin wannan ne ba, amma ba don wani abu Allah ya sa yi haka ba, saboda ba a shiga aljanna sai an sha wuya, an yi chronic, an yi bunsula, an tashi, an yi kiyamun laili, ito ya kafa ta jijjigu, an yi azumi, an sha wahala, kana son kuɗi ka cire ka bada, an gaya ma bakan magana ka danne, kaga akwai wahala, kaga ta zama nesa kenan. Shi yasa aka ce wa tilkal janna, wancan fa shine gidan aljanna allati uristumuha, wacce muka gadar muku ita. Kaga wannan kalmar gadarwa za ka yi mamaki da aka ce kun ci gado. Me ya kawo maganar gado kuma a gidan aljanna? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a hadisi ingantacce, yace ma min adin illa wa lahu manzilun fil jannati wa manzilun fil nar. Ba wani dan adam a duniya face yana da gida biyu kankane, ɗaya gida a gidan wuta aka gina mai shi da sunan shi a rubuce, ɗayan gidan a gidan aljanna da sunan shi a rubuce. Ni ina da kai, kana da duk masallacin nan, kowa a duniya haka, da kafiri da musulmi. Kana da gida da sunanka a gidan wuta, kana da gida da sunanka a gidan aljanna. Yanzu ka zo duniya, تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. yanzu an zo ana exam ne, to ɗayan biyu ne, gidan nan naka na wuta in ka bar shi Allah ya tsallakar da kai baka shiga ba, to za a gaje shi. Gidan ɗan wuta da ke aljanna idan ya kasa shiga za a ci gadansa. Shi ne kalmar da ya sa kuka ji an ce wa tilkal jannatul ne uristumuha, kun gaje ta. Me yasa kalmar gado ta zo? Saboda wannan magana ne. Ka zo kana da gida biyu. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da za a ce ran dan adam, mala'iku za su cika falon shi iya ganin sa. Za ku gan shi yana kalle haka, shi kadai ya san abin da yake gani. Kan kai tsammanin cewa an kulwane ne, doctor ne ya zo shi yake gani, na bai ma gani shi. Sai a zo su in dan aljanna ne sai a yi masa haka, sai a buɗa masa sai ga gidan aljanna ya ga kayan daɗi, har zai yi yunkuri kamar zai shiga, sai a ce a lokacin da yi ba. Ka kwanta a kabari za a dinga ɗan san maka ya condition da jin daɗi har a tashi kiyama. Ana rufewa yana cikin murna, kawai sai a yi mai buɗi haka, sai a buɗe mai gidan wuta, kawai sai hankalin shi ya tashi surata. Sai mala'iku su ce masa kaku da gidan nan shi za ka je, amma ka yi aiki sai ka zaɓi wannan. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ahadin, babu wani dan adam illa walahu manzilin fil janna, face yana da gida ɗan ƙariri da sunansa aljanna,
wa manzilin finnar kuma yana da gida kankariri a gidan wuta. Fal kafiru, shi kafiri, yarisu al-mu'min manzilahu minan nar, kafiri in ya mutu yana shiga wuta gidansa na aljanna. Muminin da yayi kokari, kai kanka ka san a yau wanda kana ganin shi ka san aljanna kada tashi ba za ta zama ɗaya, ba haka bane ba? To irin wannan sun cinye gidansu na aljanna har sun yi aikin da za a ba su kuma a na ƙari. To wannan gidan da kafiri sai a ƙara wa mumini da shi a ce haɗe, kaga shi yana cikin farin ciki da jin daɗi. Amma kuma wal mu'min, gidan mumini kuma yarithul kafiru manzilahu min aljanna, gidan mumini da ya bari a gidan wuta, kafiri ne zai jo ya ci gadon shi. Shi mumini ya ci gadon kafiri a gidan aljanna da gidansa, shi kuma mumini gidansa na wuta. Kafiri za a ce kai cikin kafirci ne, cikin kahirawan ma kai babban, za a yi maka linki biyu na gidan wuta, sai ya samu gida biyu na wuta. Akwai masu samu har gida uku ba, Allah ka tsare mu. Don haka sai Allah ta'ala ce ne sai Allah ta'ala ya ce lakum fiha, kuna da a cikin ta ita aljannan fakihatun kasira. Abinda ake cewa fakiha su ne 'ya'yan kayan marmari, fruit kala akwai a aljanna. Ba ku ji abinda Allah ya kawo ba da ya ce fakihatu sai kara da kasiratu, don kai tsammanin cewa iya abin da ka sani kai daga gwaba, mangoro, lemu, abarba, kankana su ka sani. Sai Allah ya ce to akwai kasiratan, akwai wani fruit a gidan aljanna, in ka gan shi zaka kaman ga fuskanka a ciki, malam ka ci bari kallo ke wanda baka taba gani ba. fruit kala wani fruit in ka gan shi kaman zai yi magana, kuma abinci ne. Shine Allah ya ce kuna da, ka san ku a nan duniya in an ci abinci aka koshi aka sha drinks aka yi komai ana bukatar fruit. Shine Allah ya ce maka akwai a aljanna. In ka ci ko kana da ciwon siga babu, an kare shi, ai an yi screening. Tsallaka gada siradi shine duk wani ciwon siga, duk wani ciwon hawan jini, duk wata matsala ta zuciya a nan gada siradi ake barin shi, an gama screening. Duk tsufanka a nan za ka bar shi. Kuna ganewa? Kasiratun minha ta'kulun, za ku ci daga wannan 'ya'yan kayan marmari ba za su ƙare ba. Sai Allah ta'ala ya ce mu to a yi hakuri, ka san lokaci ya yi halin shi. Abin da aka rubuta mana a cikin ainihin takarda da tsari yadda zai samu kai da ci, tun da yau da mun ce rana ce ta rufewa. Assalamu alaikum. The next item on the agenda is brief introduction of dignitaries for this occasion. The first person is the POT chairman of Ikhlas Masjid, Al-Hajj Ahmed Sakir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Share. The next person is Executive Chairman Committee on Ikhlas Projects, Alhaji Isa Jiri. Executive Chairman Committee on Projects. His name is Onju. The next dignitary is Chairman on Nur Islam Masjid,
ably represented by Alhaji Abubakar Manga. Alhaji Abubakar Manga. Bismillah. Allahu Akbar. The next person is Malik Ismail, Chairman of Business and Investment Committee, Kubwa. Allahu Akbar. I believe this is not exhausted, but if others are here, we will call their name. Inshallah. The next item on the agenda is a brief remark by the Chairman, Nurul Masjid, ably represented by Alhaji Abubakar Mangara. Remarks. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a muna godiya ga Allah da ya kama ƙarshen wannan tafsiri kuma da ya sa mu ga na faɗi da kama. Muna godiya ga malamanmu, Malam Ishaq, Malam Suleiman, Malam Isa, Malam Aminu, Malam Shamsu, Malam Husaini, Malam Shitu, da sauran Malam Ladan da malaman masallacin nan da sauran wayanda suke taimakawa a hidimar tafsiri da saman tarawi da hajji. Muna godiya ga Allah da ya kawo mu ƙarshen wannan Ramadan. Insha Allah nan da kwana 4 zuwa 5 za mu gama wannan azumin da muke. Muna fatan kuma Allah ya karbi ibadunmu. Ni jawabi na guda ɗaya ce kawai. Mu muna musulmi, Allah ya yi mu musulmi. Dan Allah idan muna abu da ringa sa ikhlas a cikin zuciyarmu. Kar mu sa wani abu cikin zuciya na bakin ciki game da mu da ɗan uwan musulmai, ko a makaranta, ko a wajen aiki, ko a kasuwa, ko a gidajenmu, ko a ina ne. Duk inda ka ga musulmi ɗan uwanka ne, tamkar ɗan uwanka ne. So ba ma mu yi bakin ciki da ɗan uwan musulmi ba. Ko me ya haɗa mu, ya kamata a ce a yafe ma juna, mu zauna as one family, as Muslim. Abin da ke kawo matsala a ƙasar mu ko a duniya shine yau musulmai sun tarbiyyar musulmi ya riga ya canza. Musulmai suna abin da ba kaman ba musulmai ba. Musulmi ne da hasada, musulmi da bakin ciki, da kiyayya, da mugunta, da gaba. Duk wannan ba tarbiyyar musulunci bane. Inda za mu cire wayan abubuwan duk a zukatunmu, wallahi Allah zai kawo mana zaman lafiya. Amma tsakanin mu musulmai muna irin wannan abun, to yaya kuma za a kalle mu a waje? Yaya kuma wannan addinin da kake yi kana son Allah ya karba ma ibadan da kake yi, amma ka sa wani a zuciya? Ba shi da zaki. Dan Allah dan Annabi ne ko na guda ɗaya kenan. Mu sa ikhlas a zuciyarmu da abin da za mu yi a rayuwar mu duniya, mu sa tsoron Allah a ciki. Dan uwanka ko a ina in musulmi ne dan uwanka ne. Shi ne ko da nake so ne ma sauran jama'a ɗan uwan musulmi da suke nan da wanda kuma ba sa nan, mu ringa sa tsoron Allah a cikin zuciyarmu. Duk abin da za mu yi da zuciya ɗaya. Mu san cewa Allah yana kallon mu. Za ka zo ka yi ma wani murmushi cikin zuciyarka, ba murmushi kake ba shi da kyau. Ka je kana zama kana hirar wani, a'a wani ya yi kaza, duk wannan ba musulunci ba ne. Malam ya yi mana wa'azi daga Ramadan, farkon Ramadan har zuwa ƙarshen yau. Allah ya sa mu yi amfani da abin da malam ya faɗa. Shi ƙaunar nan mu ƙauni junanmu, mu ƙaunaci junanmu a musulmai. Allah yana kallon mu. Duk abin da muke yi Allah yana kallon mu. Da Allah mu sa ikhlas a cikin zuciyarmu. Kuma akwai wani abin da kake sa a cikin zuciya tsakaninka da wani, ka yafe shi. Shi ma ka neme ya yafe ma. A zauna lafiya, za mu samu zaman lafiya a ƙasar mu. Alhamdulillah da Allah ya kama ƙarshe. Muna godiya ga malamanmu, muna godiya da jama'a da suke zuwa su saurari tafsiri. Kuma insha Allah shekara mai zuwa Allah ya kama da rai da lafiya, za mu sake samun wani sabon shiri da za mu yi na sauraron tafsiri. Za mu iya invite in gidan rediyo, in gidan talabishin, su suna ɗaukar wannan tafsirin
suna yadawa a duniya ana gani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Akbar. At-takbir. Allahu Akbar. These are brief remark by the Nur Islam Vice Chairman. I believe he has given us a hint on ikhlas, iman, being brothers, being sisters, forgiveness, and forgiveness sake. This is the not of forgiveness, not of healing, not of gifts. Because he said, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he is the highest in terms of giving out. He is the highest. So this is the month. If you give out, inshallah, in billions, Allah will come from you. Allah will replenish you both here and in Akhirah, inshallah. So please, let's try as much as possible to imbibe, not because we are only doing it in during the fasting period. No, it is even said, it is a sunnah, it is a hadith that the Sahabas, they prepare for 6 months before Ramadan, and they also follow the teaching, practices of all what they learn and do during the Ramadan period. That is, if you do it before 6 months before fasting, then 6 months after fasting, it's like throughout the year. You understand? It's ably presented from the teachings of the Quran into our life, inshallah. So we allow the opportunity to, after Ramadan, continue the work with what we are doing, the ikhlas, the fasting, the sadaqah, the forgiveness, and others, inshallah. Assalamu alaikum. Like I said, the dignitaries on high table are not exhausted. Have 3 mornings. The one is Al-Hajj Garbanaya, Secretary Nur Islam, Al-Hajj Garbanaya. Next question, as a dignitary, is former chairman Nur Islam Mosque, Al-Hajj Nababa. Al-Hajj Nababa is here. Allahu Akbar. At-Takbir. Allahu Akbar. Then we have Al-Hajj Zakari Usman. Al-Hajj Zakari Usman. Al-Hajj Zakari Usman. Bismillah. Allahu Akbar. He plays prominent roles in the establishment of this mosque to this level. And inshallah, he will continue playing that role to the bigger project we have around the future. The next item on the agenda is closing remarks by the chairman and class Muslim Ummah, Al-Hajj Isa Idris Jere. Al-Hajj Isa Idris Jere. It is confirmed that Al-Hajj Isa Idris Jere will be here, inshallah. He is somewhere on official assignment, but inshallah we will expect him before we close the program. The next item on the agenda is vote of thanks, presentation of gift by the chairman BOT Al-Hajj Ahmed Idris. Al-Hajj Ahmed Idris. Sorry, Al-Hajj Ahmed Sabir. I'm very sorry, my able chairman is a slip of tongue. Al-Hajj Ahmed Sabir. Well, it is a happy day for me today that this fasting came with happiness and we are going towards it with happiness. The happiness is that the number of people that I see in this month is very, very interesting. Because when we are praying, maybe we have 5 or 6. But now, some people believe they are behind the Lord. So I want to continue like this, even after the fast. And what we have learned from these mothers, please, I urge you, let's continue practicing it. Because like I said, all the and all of that have been passed us.
let's keep on going through them so that we update ourselves. Not because the person has finished to follow every chapter and forget it. No, we shouldn't do it. And for the matter, we have to thank you immensely for your efforts, because your presence here is God gift. Some people look for matter all over the place to come and give them this tafsir, or even to learn as a student. But God has given us free of charge for us to utilize, and I believe we should take we should learn from what they have been teaching us and follow it to get whatever we want to get. Now, Malam Ishak, I appreciate the leadership you are giving to this mosque, followed by your colleagues, and I believe Allah has given you that wisdom, because Allah already told you, if you like to get this knowledge, you must pass it. So if you don't pass it, you go there and answer. The knowledge that you have given, what have we done with it? So we are happy that you are passing it to us. So may Almighty Allah guide you and guide you through. And as we are going for Salah too, don't forget to extend our regard to your families. And for the members that contributed towards purchases for our food items here and there, we appreciate you. And our wives, those who help in cooking for the feeding, we also appreciate them. May Almighty Allah guide us, and let's see the nation move by the grace of Almighty Allah. Takbir. Takbir. Allahu Akbar. Alhamdulillah. The chairman will assist for as we are closing this event and almost rounding up the Ramadan period. May inshallah those who are going out of Abuja for Salah circulation, may Allah deliver them safely. May we enjoy successfully the Salah period and come back successfully to our various tax and responsibilities in Abuja. Inshallah. The next person, the next dignitary that is recognized today is Alhaji Musa Al-Ali. Alhaji Musa Al-Ali. Alhaji Musa Al-Ali is here, Vice Chairman Dawa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Then I was informed that the dignitaries on the high table, they say knowledge isn't exhaustive. We wish to learn from them, for them to recognize, at least we might have one or two things to say, inshallah. So I wish to start by, from my left, Alhaji Garba Nayaya, Secretary of Islam, to briefly give us some knowledge on Islam and give us some knowledge on general issues. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. First and foremost, I would like to enlighten or highlight on what Allah Sabir said. That Allah has given us malam free of charge. That others import malams from other areas or states, and we have one with us in our midst. This is like a testimony that even in Qiyamah, we will testify that we have been taught. Somebody has imparted the knowledge on us, yet we refuse. We are divided on tribe and sections, even among ourselves. We don't know ourselves, so we must try as much as we can to be united. Let's keep our difference behind us. Allah doesn't care about our difference. We are united as Muslims, so we must continue on that. At the same time, even though unprepared,
But I would like to also say that the chairman of the called me, though he didn't ask me to present him, but he said he's in a serious critical meeting. And as such, he will try the best he can to be here. But in case he is not around, we should let the Ummah know that the highest thing he can say is, he thanks everybody for the opportunity given to him to serve as the chairman. And he wants to assure you that your contributions, your efforts towards the realizing this masjid as Jumu'at Masjid that is on ground, that is in the process, that nothing is going, though it might be going slowly, but inshallah, he said everything will be realized. People should be patient and people should continue to contribute more and more. Inshallah, we will achieve what we plan to do. Bismillah. I think at this point I would like to say Assalamu alaikum. At-takbir, Allahu Akbar. Alhamdulillah, I think there are three takeaways from Al-Hajj Garbanaya. One is the gift Allah has given us. Madam, Chief Imam, Madam, in the person of Madam Sia. Alhamdulillah. They say those who have leaders, you understand, have direction. And inshallah, Madam has been doing his utmost best. Is it the Saturday, Sunday, tafseerin? Is it the prayers? Is it the Jumu'ah, whatever? And many others. Alhamdulillah, for this need. May Allah strengthen him. May Allah reward him abundantly with agenda to himself. The third takeaway is unity from Allah Garbanaya. Unity and unity. I should not believe why from left, right and center the Muslim community are not united, are always in crisis. Is because of lack of unity. Is it because of arrogance? Is it because of evil obsession for leadership? Is it because of grandeur and corruption, financial corruption, whatever? You understand? And that is what gave opportunity to our enemies to penetrate us, to further divide. You understand? To further cause the division to be more enhanced among us. So the word is unity. Please, let's come together. Let's unite. They say, united we stand, together we fall. Inshallah, we're all. Please. So let's make that commitment to be united. Inshallah. So the next person we'll learn from him is Al-Haji Zakari Usman. I don't have what to say in all my videos and my fellow brothers and sisters. But what I will just advise us in this particular Ramadan and the little Aga is one, Ramadan has not just come, they are giving us a lesson. We have heard from different ulamas, both physically and other means of this. So we should, at what we should be guided through the tafsir that we have heard from the other ulamas to know what to do. Know that once the Ramadan is gone, we have now to back all our good deeds, all our good intentions, and all our good behavior. We will now go back to the normal, the way we are, or what we are going to see in the coming. So please, Ramadan has gone, and we should continue to practice what we have learned in this month of Ramadan till the end of our life in this month. And then secondly, my own advice is privately, it's not issue of Ramadan. My own issue is that we Muslims, we should be reluctant and be lazy in life. We should endeavor to be associated with all means of our own livelihood, how we earn halal means. We should not be lazy in terms of waiting for somebody to give us, in terms of either encouraging our youth or encouraging our relations to either acquire the knowledge of Western education, to acquire the Islamic education, to acquire business, to learn how to do something
and so that he can even impact on someone, not that you'll be relying on somebody. My own advice to the youth and all our parents, we should guide our relations in the world today. Nobody is, what they call it, nobody cares for somebody that doesn't have. So we that we don't have, we have to know how did the other people make it. Can I try it, or can I do it, or how do I come in as a human being? Because a Muslim, once you are a Muslim and you have a means of helping someone, you have impacted on, even if it's one person, you have learned something, either a business, either a shoemaking, either a trading, and you not bring one person to you, have even reduced burden on somebody that's supposed to take care of that person. So please, I will encourage we Muslims to encourage our youth and our relations to be more especially private entrepreneurs, please. That's my own advice to all of us. Assalamu alaikum. At-takbir. Allahu Akbar. Alhamdulillah. From Zagari Usman. The two takeaways I have from me is, one, Ramadan has come and it's almost going. The teachings, the fastings, the lowering of those, stop lying, and other vices. Is it only within the 30 days I'll be observing this? What about the 11 months? There are the secrets, recitation of the Quran, tahajjud and whatever. Is it only in fasting I'll do it? No. Only on fasting. Immediately after the Ramadan, we'll have the 6th Sunnah of the Prophet. 6 days. 6th Shawwal. Immediately after Ramadan, we have the Thursdays and Mondays. We have the Ayyam Beats, that is the 1-3 days of every month, 13th, 14th, and 15th. These are the Sunnah of the Prophet. So after Ramadan, let's invite them. It even said, Prophet, tell me, fast today and rest tomorrow. Fast today and rest tomorrow. We can do it. So during the fasting period, they say we should not be lying. It's who said that if you know you are going to fast and you don't be lying, Allah says don't even do it. It's like you are wasting your time. Isn't it? So the practices, the goodness that we will be engaging in this fasting should be carried over, not academic carried over. No, should be carried over after the fasting. We go our gaze, the harams, haram that are not our own. We should not be them. We should not be so much evidential that these are the practices. Understand? Stop lying and other vices. We should not stop. We should not be stopped. Only in Ramadan we should extend after, inshallah. Then the last minute is to the youth on investment, business opportunities. There are several business opportunities. There are several interventions. I believe one of the committee chairman might give us something to eat. Understand? So these are takeaways we have from Zakaria Usman, inshallah. At-takbir. Allah. Then the next person, the next dignitary is Alhaji, former chairman of Islam Mosque, Alhaji Dabawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a a yi magana da turanci da yawa. Ni zai yi da Hausa, ba wai ba zai iya turancin ba ne. Kamar da sauran jama'a suka yi bayani a nan, akwai wanda ba sa jin turancin. Amma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan kamar yadda aka faɗa wannan littafin Malam Isha da shi da mukarraban shi Allah ya saka musu da alheri. Allah ya saka musu da gidan aljanna tare da mu gaba gida. Wannan wata Ramadan da muka azumce shi Ubangiji muna roƙon shi subhanahu wa ta'ala ya sa mun yi asa'a. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala iyayenmu, ƴan uwanmu, abokan arzikinmu da suka ba ta gidan gaskiya muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya cika su da hama ya musu sakamakon da aljanna da kansu. Mu kuma Allah ya sa mu yi da duniya lafiya. Kamar yadda Malam Zakar ya faɗa, a nan a cikinmu akwai da za ta taimaka mu ɗan uwanmu da ƴaƴanmu aiki kamar yadda sauran jama'a suke yi na wayancan na hannu hagu suna kamar yadda muke a nan suna ta yi tsaye wannan bayan ɗan kawai da ke so aiki waye wannan mai ka karanta da sauransu mu ma mu tashi mu yi haka su taimaka mu ƴaƴanmu a cikin wannan lokacin a cikin wannan zamanin in ba mu taimaka musu ba zai taimaka musu saboda Allah suna nan da yawa
ba aiki yi sun gama university da takardunsu kuma well qualified amma ina kowa kan shi sani da haka ina fatan ina amfani da wannan forum din dan Allah dan darajar da Allah ya dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata yi tsaye mu taimaka mu yan juna kamar yadda wani ya faɗa da su mu ba ganin kyashin juna kyashin kan shekar da yake kawo shi kana da shi ba ka da shi ko ba haka ba da muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala nan takaita a nan saboda akwai jama'a wanda za su yi jawabi da sauran malamai Allah ya samu dace Allahu akbar Allahu akbar. At-takbir. Allahu akbar. That's that from Alhaji Nababa. Take the raises, he hammers on business opportunities, platform to be given to our youth to realize their dreams. Yes, some don't have that capacity, the financial capacity. If it is known, if you go to the bank, microfinance bank, they will tell you guarantors and other requirements. And some of these requirements, we don't have them. And we are the large number. Second, poverty. This poverty is endemic in the north. This is not, it's not a lie. You understand? Digitally, the south are capable. You understand? But we have the raw materials here. Allah has endowed us with natural resources in the north here. I'm very confident of saying this. But to harness them in a mechanized form, you understand? Agriculturally, we can develop the north. We can feed West Africa. And in this month, we have almost everything. Of recent, they say food items will not be sent to Lagos. My brothers, they were the one calling us. They were one begging at the end of the day. It is said that in Lagos alone, Lagos State kills cows, no others again. 10,000 a day. And we treat them here in the north. Confidently, I can say that. Is it Sokoto, Kano, Zamfara, Kaduna, Katsina, and the rest? I should not digress. The next person, the next dignitary on the agenda to learn from his vast knowledge is Madam Ismail, Chairman, Business and Investment. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا مسلمين ina godiya da Allah ya ba mu wannan dama muka kasance cikin masu zuwa su yi wannan wa'azi da cikin wannan wata mai albarma saboda idan muka duba kowane yake a cikin mu musulmai da ba samu wannan damar ba saboda haka mu ce alhamdulillah. Ina kuma addu'a cewa abubuwan da muka ji wurin malaman a nan wannan masallacin da wanda muke ji a kafafun yaɗa labarai ko social media da sauran su Allah ya ba mu dukkan aikin su. A takaice zan magana ne akan investment da ake ita magana. Investment shine neman halal. Halal din da idan ka neme shi ka samu kuɗin nan za ka gudanar da rayuwarka hatta ma za a gudanar da ayyuka addinin ka a cikin sauki. Mu duba yau wannan zaman da ake ranar ko an ki ko an so an kashe kuɗi. Kashe kuɗin da aka yi shi yasa aka samu sakin gudanar da wannan fasar ta aka kai da ranar yau. Saboda haka mun ga cewa neman halal abu ne mai muhimmanci a rayuwa. Amma me ne matsalar da muke da shi al'ummar musulmai shi ne matsalar mu rashin rikon amana. Yau idan ka kai kuɗinka a banki ka dawo ka ansa washe gari aka ce ba kuɗin nan ya za ka ji mai rara ba. To idan kuma muka tuna za mu gan cewa yawancin bankuna da suka samu matsala shi ne abin da yake fitowa na farko shi ne idan mutane suka je karɓar kuɗi sai a ce aka ɗan dakata ko ba haka ba wanda ya ba ce masa ya dakata sai ya ɗan farko kuɗin ya cika ba wani ya samu kuɗi karɓa. Idan ba mu dage wurin rikon amana ba to ba zai wuya mu ce mun samu ci gaba a wurin neman halal na samun abin da za mu ci abin da za mu sha abin da za mu tabbatar da kanmu wurin zama da sauran jinsu.
da bayan da za mu gudanar da addini sai an yi saboda haka kira na a nan shine insha Allah mun san cewa mun fara maganganu akan yadda za a yi tsare-tsare a kan na fama juna amma mu sani in kuma mu rika amana duk wani tsari da an kai duk yadda kyawun shi yake ba zai armashi ba saboda haka kiran da zai yi shi ne mu ji tsoron Allah yadda kwakwariya na yi magana yace mu sa ikhlasi duk cikin abin da za mu yi ba ce ma me mai aya ya ce cikin suratul baqara aka ce billahi ma fi samawati wa ma fi ardi abin da yake cikin samai da abin da yake cikin a doron kasa duka na Allah ne to me ne hikima mu ne ka samu ba ka so wani ya samu ko kuma a Allah ya maka arziki da za ka tallafa ma wani ba duk abin da muka tara na Allah ne kuma shi yasa duk ba abin da za ka yi sai Allah ya baka iko kuma shi yasa mu ci gaba da sa cikin addu'a Allah ya ba mu iko ne a cikin a yadda muka kasance da muna aiki a cikin to ba zan yi dogon jawabi ba ko wuce nan amma ga Allah da Allah maganar unity da an kai maganar ikhlas duk abin da za mu aiwata sannan kuma rikon amana ya fi kowa rikon amana rika amana tsakanin da ko wanda ne ya sa ka ce gobe ke ma Allah da kan kowa duk da ta shigo kuma kowanne ba ai shugaba ne ko da kai ne kake ci guda daya ce kai ne sakan su lafiya amana ne gare ka fashi ne jagora saboda yana bayar da saboda haka Allah ya ba mu ikon amana Allah ya ba mu ikon aiwatar da amana Allah kuma ya saka mu da kai da fatan mu ya saka mu cikin aljanna assalamu alaikum takbir Allahu akbar. Takbir Allahu akbar. Alhamdulillah, that's from Malam Ismail, Chairman, Business and Investment, to last month. Take away from him, for the purpose of those who don't understand Hausa, is trust, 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 trust as a word. Okay, sorry, it's slightly raised about for the rest. We would like to rush for the day. Alhamdulillah, the next item on the agenda is vote of thanks / presentation of gift by Chairman BOT Alhaji Ahmed Samir. Assalamu alaikum. First of all, ina godiya ga dukkan wanda aka ta a wannan tafsiri da kuma zai tsare wani da mun gani. Wani ne Allah sa abin da muka koya a nan zai amfani